wani yana ba da kissa wai fir'auna ya ce ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi, ashe wata tsohuwa ta ji fir'auna yana cewa ni ne Allahn ku babban, ba ku da abin bauta da gaskiya sai ni, ji fir'auna, kuma ina kashewa ina rayawa. Sai akuyar wata tsohuwa ta mutu, sai ta jawo akuyar ta taho fada fir'auna, sai suka haɗu da Hamana. Hamana ya ce ina za ki ce, ta ce akuya ta ce ta mutu na zo fir'auna iraya mu, ba ya ce yana kashewa na raya ba, to ga akuya ta. Hamana ya gafa wannan mata ta ballo ruwa, ta ballo ruwa. Dama mugun waziri Hamana kenan, shi yasa an ka zama mummunan waziri sai a ce maka Hamana. To shi kenan sai ya ce a kawo wata akuyar, aka kawo akuyar da ta fita ta girma, sai ce baiwa Allah karɓi wannan ki bar wannan din, saboda yanzu fir'auna yana nan yana ta halittar raƙumi, ba shi da lokacin da zai tsaya ya dawo miki da akuyar ki, amma karɓi wannan ki tafi. Kaga logic kenan na ta karɓa akuyar ta tafi, tana ta godiya cewa ita tana ga kamar an mata abin arziki. Sai Hamana ya shiga wajen fir'auna yana jan wannan akuyar, ce aka yau ta kusa ta tashi. Ce ba ka shiga jama'a ka ce kai ne Allah ba, ya ce eh, ce to ai wata mata ta zo da akuyar ta karaya mata. Ce amma dai na kashe maka wutar, na samu wata akuya na bata, na ce yanzu kai din kana nan kana halittar raƙumi ne, shi yasa baka da lokacin da aka halicci akuya. Sai fir'auna ya ji daɗi, sai ce kuma ka san fa halittar raƙumi akwai wahala. Sai Hamana ya ce kuma abin haddani, renin wayan haddani. Ala Hamana ya fir'aunci da karin maganar, ala Hamana wato ni ma din haka za ka yi musu. Kai dai a tafi a hakan an rufa juna asiri. Ya ce kuma ƙaryan ma har da Hamana, ko tunda ya fitar da shi, ko ai ka san wato irin wahalar da na sha wajen halitta ya ce kuma ƙarya haddani. Ba kai dai asirinka ya rufu kawai dai a tafi a haka. Saboda haka ita Asiya sai Allah ya zuta ta da imani saboda san annabi Musa tun yana jariri da aka tsinto shi, ta ce la taqatuluhu asa an yanfa'ana, wannan jaririn duk da kuna kashe jarirai ka a kashe wannan zai amfane mu. Sai ko gashi ya amfane ta shiga aljanna sakamakon sa. Ita ta rike annabi Musa, ita ta rene shi har Allah ya bashi annabta. Saboda haka ta yi imani da shi. Fir'auna ya ce zai wulakanta ta, zai kwace sarautar, zai kwace mulkin, zai kwace kayan kwalliyar, zai mata azaba. Ta ce duk ta yadda inda